بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين اللهم صل وسلم وبارك على خير الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوم وبركة مرسافية تيو تكي صلى كمان لأجي تيوى حساواء من أرقو الله مدوك سلكي يكربي إبارة دمكو كباتر الله تعالى يعنونا من الشكرة تقبى Allah ta'ala kuma ya gafarta mana yani ki tabbatar mana da abin da yake zama alkhairi a wannan haduwar namu ina so muna takaitaccen nasiha bi ma'ana yan uwa takaitaccen nasiha kan abin da ya shafi da'awa malamin da'awa akwai abin da malaman da'awa suke cewa uslubud da'awa bi ma'ana ta yanda zaka isar da da'awarka duk da da'awa akwai da'awa da zaka yi ma wanda bai shiga musulunci ba akwai da'awa da zaka yi mun su shiga musulunci akwai da'awan da za ka yi ma manyan mutane akwai da'awan da za ka yi ma 'yan kasuwa akwai da'awan da za ka yi ma 'yan siyasa akwai da'awan da za ka yi ma awam to ya kai mai yin da'awa abinda ake so na da'awa abu na farko da da'awa take bukata abu na farko ka san ilimin da'awa to ka san da me za ka kira mutane kana da ilimin da'awa ɗaya kenan in ka samu ilimin da'awa abu na gaban da ya kamata mai da'awa ya sukunta da shi shine haƙuri a wurin isar da da'awansa saboda annabawan Allah ma an cutar da su akan da'awan nan amma me ba su fasata ba ba a son mutum ya fice sadda yake yin da'awa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yake sahabbai zuwa su yi ma mutane da'awa abinda manzon Allah yake ce musu bashiru wala tunaffiru yassiru wala tu'assiru bi ma'ana ku dinga ma mutane albishir da rahama Allah ba ku dinga mi nisan su daga rahama Allah ba an fahimci wannan ko sannan bashiru wala tunaffiru ku dinga mutane albishiri ba ku dinga nisanta su ba daga rahama Allah madaukin sarki ba so akwai hanyoyin da ake da wa misali bari mu ba da misali ibn Abdul Wahhab Muhammad ibn Abdul Wahhab yana dan shekara 15 wata rana yana tawafi a Kaaba sai ga wani malami yana karantar da almajirai yana karantar da Qur'ani a bakin Kaaba haka sai ya lura malamin na iya tashi addu'a sai ya roki Kaaba cewa Kaaba ta biya masa bukatunsa Kaaba ta yi masa kaza da ya fahimci wannan sai rasa to ta yaya zai yi anfin isar ma da wannan bawan Allah da da'awan cewa ba Kaaba ake roka ba ana roƙon ubangijin Kaaba ne ana nan kawai malam Abdul Wahhab kawai sai ya ce zai ina son ya yi karatu wurin sa na Qur'ani a lokacin yana shiga 15 ina saurayi yace ina son ya yi karatun Qur'ani a wurin sa amma zai karanta daga sabbi da zuwa kasa cikin yana sai wata rana kawai sai ya zo لإله في قريش إلههم ريدة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت تديزو فليعبدوا رب هذا البيت سيتي فليعبدوا هذا البيت سي مالم يتي با هكا بني فليعبدوا رب هذا البيت فليعبدوا هذا البيت سي مالم يتي مسا با هكا بني كتي فليعبدوا رب هذا البيت سي مالم عبد الله بيت تو اين غابا تمام ناجي كانا يين ادعا كانا روكو wannan kaaba to haka ne indan ce falyabudu hada ba bambanci yace a ai falyabudu rabb hada yace to in haka ne kuwa Allah gaba ta malan kenan zaka roki ubangijin wannan kaaba ba zaka roki kaaba ba domin bai halatta ka roki kaaba sai da ka roki ubangijin kaaba tunda kaga aya take cewa falyabudu rabb hada bai wannan fa hikima ce ta da'awa kaji bayan da isan mai da'awa cikin sanyi ba tare da ya fasata ba tare da yani kin abin nan ba amma ka samu malamin yanzu kaga malami wai ya tsaya da matsayin malanta ana kiransa malam shugaba yayi laifi ya zo yana tsinewa shugaba cewa Allah ya masa kasa Allah ya masa kacakaca Allah ya sa yayi hadarin jirgi ya ko wanda yake don Allah la gafta mana idan yayi hadarin jirgi me in shi yayi laifi kuma me yasa ka hada da iyalansa misali duk da abin da kai duk gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe kuskure ne wannan magabata ba su yi da'awa irin wannan ba saboda haka ina muku nasiha masu da'awa ku san da wani harshe za ku yi da'awa ku zama to masu taushin hali ku zama to irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashiru wala tunaffiru kalli zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Taif zaka san hikman da'awa saboda haka ba fasata ake a ringa caji ba addini kiran addini kira zuwa ga Allah madaukin sarki ko da'awa ba a caji ana mutane magana da usulubin da za su iya fahimta ne ka nuna mutane Allah ka nuna musu tsoron Allah ka nuna musu kuskure ba ka ringa tsine musu ba wannan ba ba shi a cikin manhajin ahlus sunna wal jamaa saboda haka bayan Allah kar ka zo kana da'awan salaf alhalin salaf sun yi gabas ka yamma kun yi hannu ga salaf saboda me ba ka da usuli irin na salaf duk salaf babu inda suke tsine ma shugabanninsu don su yi kuskure wannan babban kuskure ne wa hadha la yu'addi ila natija
ba zai kai ka ka samu nasarar da'awarka ba saboda ka bawan Allah ka ji tsoron Allah kai da'awa irin na annabawa Allah ta'ala ya datar da mu ya karba mana ibadunmu da mun gabatar a wannan wata mai albarka assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh